Subscribe and follow all our social media handles at Arewa Gospel TV. Na duba goina banga kama da kai ba baba na banga kama da kai ba kai ne jaga bana kai da komai na ya boya tabbata gaisa kai ne jaga bana kai ne komai na ya boya tabbata gaisa haleluya yeah haleluya ya boya tabbata ga Allah haleluya Muna saboda muna sare kuje wurin ubangiji neman taimako shine jagaban mu shine komai mu ya boya tabbata gaisa sa haleluya yeah ya boya tabbata ga Allah haleluya yeah ya boya tabbata gaisa shine jagaban shine komai na ya boya tabbata shine katana shine komai na ya boya tabbata gaisa shine katana shine baban mu ya boya tabbata gaisa sa haleluya eh ya boya tabbata ga Allah haleluya eh ya boya tabbata gaisa sa shine jaga bana shine komai na komai na attention, attention. Yanzu lokaci ya bo ta gabato. Jabuja. Yabo, yabo.
da rana ina kira kana amsa mani ubangiji kai ne ma dogara na ina fadi kana rike hannuna ina kasa kana yi mun taimako Yeshua ka tanko wana Yeshua kai ne Yeshua fakai agare ka mun dogara baba mu ka tace mu daga hannun mun gaye suna ta sarmana kula yomi ubangiji sai gare ke hannun mu suna ta sarmana kula yomi ubangiji sai gare ke hannun mu Yeshua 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 kai ne gadana kene ji kene yo kai ne arabada baba ne Yeshua ayya gaskiya kai ne gadan kowa I appreciate you for all you have done you have done great things in my life I appreciate you for what you are doing let your name be glorified you order my step I give me victory baba And give me victory, Baba. You are worthy to be praised. Yeshua, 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 Yeshua. Gesia kai ne gatana, gatana. Yeshua, Yeshua, Yeshua. Aya Yeshua. Subscribe and follow all our social media handles at Arewa Gospel TV.